Irhamni, ya
irhamni ya rahman ya rahman Allah ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah ya rahman ya subhan Ya Salam, Ya Allah Ya Subhan, Ya Rahman Irhamni, Ya Rahman Irhamni, Irhamni Irhamni, Ya Rahman Allah Ya Salam, Ya Allah Ya Subhan, Ya Rahman Irhamni, Ya Rahman Irhamni, Irhamni Irhamni